Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro sunana Mu'azu Suleiman wanda aka fi sani da Mu'azu Film TV Online. Ni ne mai wannan channel da ni created ɗinsa domin ci gaban sana'ata ta fina-finan Hausa da kuma wasu al'amurra na yau da kullum na rayuwar duniya. So ina miƙa godiya ta ga ɗumbin mutanen da suka yi subscribing ɗin channel ɗina domin kasancewa da irin shirye-shirye na da kuma sauran wasu abubuwa makamantansu. Sannan ina mai matuƙar jan hankalin al'umma da su gane cewa wannan channel yana da important da muhimmanci don zai dinga kawo muku abubuwa iri-iri kala-kala ta fanni iri-iri daban-daban. Kamar misalin idan kana ra'ayin siyan fim online ko kana ra'ayin siyan wani abun da muke ɗorawa online, so insha Allahu za ka gani a lokacin da muka yi posting idan ka yi subscribing insha Allahu kuma za mu siyar maka da shi a kan sauƙi yanda za ka ba wani labari shi ma in ya gani ya zo ya kasance tare da mu. Da fatan masoya za ku biyo ni a baya don ganin irin yanayin rawan da channel ɗina zai taka. Sannan kuma ina mai ƙara godiya ga masoya waɗanda suka kasance tare da ni da kuma waɗanda su ma suke burin su ga sun yi subscribing ɗin channel ɗina. Allah ubangiji ya bar mu tare kuma ya ƙara soyayya ya ƙara danƙon zumunta, amin summa amin. Na gode.